Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ina makuwa fatan alkhairi. Kamar yadda muka saba duk ranar Lahadi muna kawo muku izzar su a tashar Mutabakur TV. To yau ma in Allah ya yarda da karfe 8 na dare, in Allah ya yarda, za mu sako muku episode 52, wato kashi na 52 a tashar Mutabakur domin ci gaba da kallo. Sai ku danna subscribing a Bakur TV mai adadin subscribers 570 da wani abu, ko in ce da 80 da wani abu. Ita ce asalin Bakur TV wacce ake kallon izar su. Duk wacce ba wannan subscriber din ne da ita ba, to ta ƙarya ce, ƴan farisi ne, barayi ne suke ɗaukan mana kaya su je suna sakawa, wanda sun sani cewa haramun suke ci, kuma idan ba mu yafe ba Allah yana nan a madakata. Amma dai muna ƙara jin kunnun su cewa su cire kafin tashoshin su samu matsala. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wataala, kuma muna godiya gare ku masu kallon fina-finan mu, musamman makallata izar su a wannan tasha tamu ta Bakur TV. Ku ci gaba da subscribing, ku danna ƙararrawa domin ci gaba da kallon izar su a Bakur TV. Nagode.